Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 4. To masu sauraron mu, bismillah. A house, gida. A house, gida. The house, gidan. The house, gidan. A book, littafi. A book, littafi. The book, littafin. The book, littafin. A pen, alƙalami. A pen, alƙalami. The pen, alƙalamin. The pen, alƙalamin. The house is near. Gidan yana kusa. The house is near. Gidan yana kusa. The pen is broken. Alƙalamin ya karye. The pen is broken. Alƙalamin ya karye. The door is open. Ƙofar a buɗe take. The door is open. Ƙofar a buɗe take. The boy is sitting. Yaron ya zauna. The boy is sitting. Yaron ya zauna. The teacher is standing. Malamin a tsaye yake. The teacher is standing. Malamin a tsaye yake. The book is new. Littafin sabo ne. The book is new. Littafin sabo ne. The pen is old. Alƙalamin tsoho ne. The pen is old. Alƙalamin tsoho ne. The chair is broken. Kujerar ta karye. The chair is broken. Kujerar ta karye ko kujerar a karye take. The water is cold. Ruwan mai sanyi ne. The water is cold. Ruwan mai sanyi ne. To, masu sauraron mu, anan za mu dakata a cikin wannan darasi. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba, sai a samu littafi da biro a rubuta domin a iya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.